A yau Talata ne aka ci gaba da gudanar da bikin Maulidi na zagagari da aka saba yi a cikin garin Bauchi. To, mun fito mun fara ɗaukawa al'ummar Najeriya irin yadda bikin zai kasance. Ga dai turmin farko na yadda bikin ya fara kasancewa a cikin garin Bauchi. Za mu fara sake muku kafin kuma daga baya za mu kawo muku yadda bukukuwan ya kasance wanda aka gudanar daga safiyar yau har zuwa maraici. Jama'a kamar yadda kuke gani ga munan a cikin garin Bauchi fili yadda ake gudanar da bukukuwan Maulidi na shekarar 2026. Gaskiya bana jama'a an fito sosai ana ta zagawa. To tun safe dai muka fito da misalin karfe 8:30 muka fara bibiyar mutane yadda suke gudanar da bukukuwan Maulidin nasu na bana. Bisa yanayin fitowar mutane da kuma yanayin yadda suke tafiya a nitse da sauransu yadda ake gudanarwa, suna tafiya suna zikiri, wasu suna fareti, wasu kuma dai suna tafiya suna begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda aka fara wannan bukukuwan lafiya, Allah ya sa a gama shi cikin koshin lafiya. A yanzu haka kamar yadda nake samun rahoto, mutane da yawa sun isa fada, ana ta zagawa zuwa titin Winti, zuwa titin Central Market Winti da kuma titin Ilela, Hobi da kuma wasu manyan hanyoyi na cikin garin Bauchi, musamman titin da ya taso daga Nasarawa. Nan ma akwai tawaga wanda ga can zaka iya hango mutane suna yankowa daga wannan titi, suna zuwa suna haɗewa da mutanen da suke fitowa daga titin Kobi, ake haɗewa da Ilela, ake rankayawa a tinkari kofar fada na mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Dr. Luwanu Suleimanu Adamu, domin kai masa gaisuwar wannan babbar rana ta tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda muke kawo muku wannan rahoto, za mu ci gaba da kawo muku rahotanni abubuwan da za su wakana a wannan gari na Bauchi da kuma yadda abubuwan za su kasance. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Hassan, BMR Hausa daga Bauchi, Najeriya.